Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkamu da wani lokaci. Kamar kuka gani a yau bidiyon mu za mu yi shi ne akan amfanin zanda guda 4 wanda insha Allah idan kai amfani da su za ka ji daɗi sosai. Alal misali ya ce wannan shine zandar ka shiga cikin zandar ka na waya, to da farko dai za ka yi amfani da ainihin nan guraren bidiyo din nan inda na danna za ka yi converting din bidiyo ya koma audio. Amfani na farko kenan. Alal misali yanzu gashi nan zan shiga cikin bidiyo na da ɗauko kamar ɗan gajeren bidiyo haka wanda zan yi converting dinsa ya koma audio. Yanzu alal misali yanzu wannan shine na musu breaker, ina so in mai da shi kamar audio. Yanzu gashi nan kun kalla, gashi nan ya fara yana tafiya, gashi nan yanzu zai koma audio. Kana gani da kyau, gashi nan yanzu har ya koma audio. Yanzu bidiyo ne amma ya koma audio, ka gan shi gashi nan ya koma audio. Da na tashi sakin sa zan gashi nan kamar sai suke amma bidiyo ne. Sannan abinda zamu je na gaba shine shine na biyun shine zaka dana nan guraren wajen cross nan. Bayan ka dana nan guraren zaka yi amfani da copy, wannan phone copy din nan. Idan ka yi amfani da phone copy din nan shi ma yana matukar taimakawa wajen ɗebe kayan mutane cikin waya. Za ka yi kwafi dukkan abin da yake cikin tsohuwar waya ka mai da hisabu waya ka. Alal misali yanzu kana da buƙatar za ka shiga wannan nan guraren, za ka yi amfani da wannan new one din ne, sai ka shi ta kuma wancan waya sai ka danna old. Za ka yi kwafi din dukkan abin da kake buƙata, hatta phone number wacce ka kwashe ta cikin wayar da message din mutum da menene dukkan su za ka iya kwashewa. Idan kuka yi wannan connecting din za ka kwashi message, wannan bidiyo dinsa gaba ɗaya na profile dinsa, sannan za ka kwashe dukkan wata lambar wayar take cikin wayarsa. Duk za ka yi amfani da wannan ka ɗauko waɗannan abubuwan. Sannan amfani shi na uku, amfanin zana ta uku, za ka zo wannan social ɗin nan, za ka shiga nan guraren social media, sai ka yi amfani da nan, sai ka yi downloading na Facebook ko downloading na Instagram. Dukkan su za ka iya yi a wannan zandar idan kana da bukata. Sannan sai amfani ta na hudu, shine za mu dawo nan guraren. Za ka iya ɗauko game a cikin wannan zandar, amma yanzu idan kana da bukata za ka fara yin ainihin login din Google account ɗinka ta ciki. Idan ka yi amfani da wannan to insha Allah za ka samu sauƙin yin amfani da wannan zandar. Yanzu bara mu je setting, shine abin da za mu fara yin amfani da shi a nan guraren. Idan muka shiga setting, sai hatta wannan bakin da kuke gani nasa zan iya canza shi ya koma fari. Yanzu alal misali gashi nan na mai da ita fari, so in kuma na da bukata zan mai da ita ta koma ainihin bakin ta kamar yadda na mai da ita, kamar yadda na sa ta ɗazu kenan. Yawwa, yanzu wannan shine amfanin ta na 4 kenan da muka kawo muku. To da Allah kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ta mai albarka. Insha Allah za ku ci gaba da samun bidiyoyi irin waɗannan waɗanda za su ba ku sha'awa, za su taimaka muku wajen yadda za ku yi amfani da wasu application din masu amfani. Mun gode ya